lafiya alkhair ramadana da ya taba shude mana a rayuwa kuma Allah muna roƙonka ka hore mana ibada manya-manya da za su daraja mu a wurinka duniya da lahira kuma muna roƙonka ya Allah ka sa ramadanan bana ya zo ma al'umma musulunci da musulmai ya zo musu da haɗin kai da fahimtar juna da taimakon juna da ƙarfafa ma juna da magana da yawun ɗaya da fuskantar abin da ke gabansu da kuma nasara da rinjaye a kan abokan gaba kuma muna roƙonka ya Allah ka sa ramadanan bana ya zo ma abokan gaban musulunci ya zo musu da saɓani Allah ka sa ya zo musu da rushewa Allah ka sa ya zo musu da tsiyayewan tanaji Allah ka sa ya zo musu da tonan asiri duk abin da suke shirya wa musulunci da musulmai Allah ka tona asirin kuma Allah ka sa a rinjaye su ya rabbal alamin kuma gafara Allah da kake yi da kyaututtuka da kake yi a wannan wata da ɗauka daraja da kake yi da warkarwa daga ciwo ko damuwa ko ƙaƙanuka yi Allah ka sa muna da rabo mai yawa a ciki kuma duk abin da kake kautar ma bayinka a wannan wata na damuwa da ciwo da da halin tsoro da muke ciki Allah muna roƙonka ka sanya muna da rabo mai yawa a cikin shi ya zarjar ikram tunda ma ne ya ce a yi tunda ma ne ya ce a yi wani abu ne na wucin gadi kafin ya zo to sai mu ga kawai za mu ɗauki siffan azumin annabi sallallahu alaihi wasallam a watan ramadan kafin ya zama ya samu zuwa akwai littafi na sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin shi muna ganin za mu amfana da abin da muke ciki na watan ramadan da farko ya fara da falalan azumi ya ce azumi a gabaki ɗayan shi yana da darajoji a wannan littafin ya kawo kamar abubuwa guda takwas na ɗaya azumi yana tsare mutum daga shiga wuta yau idan dai wuta shi ne makoman wanda ya tsiyata gabaki ɗaya to azumi na daga cikin abin da ke tsare ka daga wannan wuri a saumu junna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin ya sumu yawman fi sabilillah illa ba'adallahu bidhalika wajhahu 'anil nari 70 kharifan babu wani mutumin da zai yi azumin rana daya saboda Allah face sai Allah ya nisantar da shi daga wuta saboda wannan azumin na rana daya nisantar da shi na tsawon tafiyan shekara 70 to a ce azumin rana daya na nisanta ka daga wuta tsawon tafiyan shekara 70 to kaga azumi na daga cikin abin da ke hana mutum shiga wuta wani riwayan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyamu junnatun yastajinnu biha al-'abdu minan nar azumi garkuwa ne bawa yana tsare kanshi daga wuta ta hanyar azumi saboda haka yan uwana azumi na daga cikin abin da ke tsare mutum shiga wuta sannan wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci rana daya a hanyar Allah Allah zai nisantar da shi daga barin wuta tsawon da ke tsakanin sama da ƙasa za a haƙa wani rami wawu keke tsakanin shi da wuta ramin kaman faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa azumin rana ɗaya to wanda ya wata ɗaya na azumi kun ga ya yi ma wuta nisa kenan duk da dai a hadisin yana cewa fi sabilillah a hanyar Allah ya ce to masu ilimi sun haɗu sun ce hadisin annabi ya ce fi sabilillah ne amma dai abin da yake zahiri duk wanda ya azumin shi saboda Allah in dai ka yi azumin saboda Allah Allah ne kake neman ya biya ka Allah ne ka yadda ya sa ka Allah ne kake neman ka samu lada a wajen shi kuma ka yi shi yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi to shi kenan ka riga ka shiga wannan daraja na fi sabilillah ashe yana da kyau a koyi yin abubuwa saboda Allah
a kuma koyi yin abu yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan shine darajar azumi na farko da ya kawo. Na biyu, as-sawmu yudkhilul janna, azumi yana shigar da mutum aljanna, wanda yake mun san tsakanin wuta da aljanna hannun riga ne. Lokacin da mutum yake ya kama hanyar aljanna, to yana mawuta me yake nan nisa, kamar yadda wanda ya kama hanyar wuta, Allah ya tsare ni ya tsare ku, zai zama yayi ma aljanna nisa kenan. Saboda haka da aljanna da wuta hannun riga ne. To tunda a baya mun ji cewa azumi na hana shiga wuta, to kun ga ta haka nan kuma mene yana shigar da mutum aljanna kenan. Shine darajar azumi na biyu da miltafin ne ya kawo. Hadisin Abu Umama ya ce wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya annabi ya manzan Allah dullani ala amalin, annabi ka nuna min wani aikin da zan shiga aljanna ta shi. Sai annabi ce mishi alayka bis sawm la mithla lahu, na riƙar maka azumi ba kaman shi. Wato a hadisin nan annabi ya kori duk wani aiki na shiga aljanna sai ya tabbatar da azumi. Wato kaman a cikin ayyukan da suke kai mutum aljanna ba kaman azumi. Saboda haka darajar azumi na biyu shine na shigarwa aljanna. Yan uwana, kun san a ƙarshen rayuwa duk wanda aka nisanta da shi daga wuta aka shiga da shi aljanna shine hayayye na ainihi da Allah ya faɗa. Ga yana cikin sura Ali Imran, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata zai ce faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wanda aka karkatar da shi aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to shine ya haye. Saboda haka nan azumi na sa a haye, tunda dai gashi mun je a abubuwan nan guda biyu, yana nisantar da mutum wuta yana kuma shigar da shi aljanna. Darajar azumi na uku, yuwaffa as-sa'imuna ujurahum bighairi hisab, masu azumi ana biyan su ladan su ba tare da lissafawa ba. Allah ba zai lissafa ba, wato azumi idan Allah ya tashi ba da ladan shi ba ya lissafawa, ba kirgawa, bai kididdige. Abinda ya kan yi kawai kan dumbuzo ne ya kamfato ya antayo maka ya zama ya baka. To ko shi wannan aya isa daraja na azumi, a ce Allah rabbul alamina da ya tashi biyan ka sai kawai ya antayo ya baka, wanda ka san ko wani babban mutum ne ya ce zai baka kawai sai ya dumbuzo ba tare da ya kirga ba karamin alkhairi ba ne. Ballantana rabbul alamina. Wanda kanan darajar azumi na uku shine lada ake samu sa ba tare da kirgawa ba. Na hudu, lissa'imina lissa'im farhatan, mai azumi na da farin ciki guda biyu. Farin ciki guda biyu daga cikin darajar azumi yana sa kiki farin ciki har sau biyu ko farin ciki har kala biyu. Na ɗaya, farin ciki lokacin da ka zo buɗe baki. Za a ga mai azumin ya zo buɗe baki, za a ga bakin shi yana darewa, bakin shi yana kaiwa kunni da akan ce. To wannan farin ciki ɗaya ne, kamar a ce somi taɓi ne, prelude ne, allura wato an fara ne, amma akwai babban shi ne ranar da za ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan azumin da ake jin jiki idan an zo yin shi, to jin jikin na mai manufa ne, akwai amsan shi na nan zuwa daga shi Allah mai mu mai kowa mai komi. Domin Allah ce falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, me yasa mutum ba zai kutsa ma abu mai wahala da zai tserar da shi ba? Duk abin da yake da amsa mai kyau a gaba, to komin wahalan shi daurewa ake yi. Ku iyaye mata, ku ga koyar da mu akan cewa tun muna ƙanana mu ɗore da abin wahalan da zai kawo mana daɗi a gaba. Bai kamata mu bi daɗin yanzu mu sha wuya a gaba ba. To azumi gashi a hakan shi yana da wahala, amma yana zuwa da alkhairai masu yawa bayan haka. To mai azumi farin cikin nan da yake lokacin da ya zo buɗe baki, to akwai kuma wani farin ciki, shi ne in ya zo gamuwa da Allah. Kun san kowa sai ya gamu da Allah, ga ka ga Allah babu tafinta tsakaninka. To lokacin za ka gamu da Allah, in dai ka yi azumi a rayuwanka shikenan za ka yi farin ciki. Allah ka faranta mana rai ya rabbal alamin. Abu na biyar, khulufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk, wari da wannan bashi bakin mai azumi da yake yi, to a wurin Allah ya fi ƙanshin turaren almiski. Allahu akbar.
yawwa warin nan ba ana wari ba ana nufin wari na rashin tsafta ba ba shi yake nufi ba yawwa duk wanda zai bar bakin shi babu gogewa babu wankewa baki ya kama wari to ayya an samu matsala kuma ba musulunci bane kuma ba imani bane mu a cikin musulunci akwai at-tuhuru shatrul iman tsarki da tsafta rabi ne na imani kuma inna allaha jamilun yuhibbul jamal Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyautata abu saboda haka nan warin nan da ake nufi shine warin uwan hanji da ya zama babu abinci da inda uwan hanji ta dade ba sa mata abinci ba to dole ta kan wani aiko da wani wari to wannan warin a wurin Allah ya fi kanshin turaren almiski subhanahu wa ta'ala to kun ga wannan shi ma daraja ne na azumi ba kuma ana nufin ya zama ne ka bar aswaki ba don haka wanda suka ce za su bar aswaki saboda wai warin ya faru kamar yadda muka faɗa ba warin rashin goge baki ne ake magana a nan ba saboda haka nan komin goge baki in dai mutum ya daɗe bai ci abinci ba wannan warin yana fitowa mai azumi yana yin aswaki da safe yana yi da rana yana yi da yamma ba da gaske ba ne a ce wai mutum zai ta yin aswaki daga safe har sai rana ta kai tsakiya in aka kai zawali shikenan ya daina yin aswaki a'a za ka yi aswakinka har yamma har la'asa sakaliya in an bi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dai yana gudun ya tsananta ma al'umman shi ba da zai umarce su da su rinka yin aswaki da yin kowane sallah kun ga akwai sallar la'asar kun ga gab da rana za ta fada saboda haka wannan shi ne darajar azumi na biyar da ya kawo sai na shida as-siyamu wal qur'anu yashfi'ani li sahibihima da azumi da qur'ani suna ceton abokansu Allahu akbar ana so kai ma azumi biki ana so ki ma qur'ani biki shi kuma qur'ani ya rama maka biki a ranar tashin kiyama ina cin an maka biki yana da kyau ka rama ko to qur'ani na rama biki azumi ma na rama bikin da aka yi mishi a nan duniya ga yana hadisin Ahmad da Hakim da Abu Nu'aym manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace as-siyam wal qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al qiyama da azumi da qur'ani suna ceton bawa a ranar tashin kiyama azumi zai ce Allah na hana shi abinci da rana ka bani ceton shi qur'ani kuma zai ce ni kuma na hana shi bacci da daddare ka bani ceton shi sai annabi ya ce sai a ba su ceton saboda kai azumin nan da kike yi zai cece ki zai zo zai baki amsa a ranar tashin kiyama saboda kai in kun tashi ku yi shi da kyau saboda idan an haɗu da shi shi ma ya kyautata Allah ka yafe mana abu na bakwai shine as-siyamu kafara wato azumi daga cikin darajar shi kafara ne me kafara in an yi ma Allah laifi ko an yi ma Allah kuskure ana iya kara ma Allah azumi sai ce to ya yarda ya yafe nashi kamar rantsuwa in mutum ya rantsuwa bai cika rantsuwan ba zai kafara rantsuwa daga ciki kun sani akwai meye akwai azumin kwana uku ko ba haka nan ba faman lam yajid fa siyam thalathati ayyam yawwa kaman a kisan kai bisa kuskure duk wanda ya kashare bisa kuskure yayi ma Allah laifi yayi ma ƴan uwan mai rasuwa laifi to shi Allah bangaren shi ya ce ne a ƴanta baiwa idan ba a samu baiwa ba sai ce ayi azumin wata biyu a jere nashi bangaren kenan faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima abin nufi shine a nan wajen maganan kafara shine azumi yana daga cikin abin da ake kara ma Allah kawai sai Allah ya yafe wani abu da aka yi mishi kun ga ba karamin daraja ba ne abu na ƙarshe da aka kawo a wannan takarda na darajar azumi shine ar-rayyan lis-sa'imin wani gate ne
a aljanna. Kun san aljanna tana da kofofi guda takwas ne, kamar yanda wuta kuma take da kofofi guda bakwai. Allah ya tsare ni, ya tsare ku daga bakwai din. Aljanna benaye ne ita, wuta kuma marmaro ne ita, ƙasa ne. An lura ko? Allah ka yafe mana, Allah ka tsare mu daga wuta ka kai mu aljanna. To a aljanna, a cikin kofofin aljanna, to akwai wani kofa da sunan kofan Ar-Rayyan. Kun ji sunan shi Ar-Rayyan? Yace masu azumi su suke shiga ta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan. Lalle aljanna na da wani kofa da ake ce ma kofan Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama. Masu azumi ta nan za su shiga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Ba mai shiga ta wannan kofan sai su masu azumi. Fa idha dakhalu ughliq. Idan sun shiga sai a kulle kofan, ba kuma wanda zai kaya shiga ta wannan kofan. Idan na ƙarshen su sun shiga, shikenan sai a rufe. Kuma duk wanda ya shiga ta kofan Ar-Rayyan sharif zai sha ruwan Al-Kawthar. Wanda ya sha ruwan Al-Kawthar kuma ba zai ƙara kishi ba har abada. Allahu akbar. Akwai sahabin da ya mafarki ya sha ruwan Al-Kawthar, tunda ya wannan mafarkin bai ƙara jin kishi ba har ya bar duniya. To kun ji wannan fata mafarki ne ya sha kishi ya kau. Ya kike ganin wanda ya zo ya sha zahiri? To saboda haka nan kofan na Ar-Rayyan, duk wanda ya shiga ta ciki wannan kofa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai sha ruwan Al-Kawthar. Kuma Al-Kawthar duk wanda ya sha ba zai ƙara kishi ba har abada. Allah ka ba mu ikon shiga kofan aljanna ta Ar-Rayyan. Kun san sayyidina Abubakar ya taba tambaya Annabi, ya ce kofofin nan guda takwas, ya manzo Allah, zai yiwu a ce mutum an kira sunan shi ta duka kofofi guda takwas? Sai Annabi ya ce zai yiwu mutum ya zama duk kofa sai da aka kira sunan shi, kuma kai din nan kana ma cikinsu. Allahu akbar. Ya ce kai kana cikinsu, wanda za a kira ko abin nan aljanna sunan shi, a kira sunan shi ya shiga aljanna ta duka kofofin aljanna. Shi yasa ake son kar ki zauna haka nan a rayuwanki, kawai ki ce za ki kama ibada kawai kwara ɗaya. Ki dinga yin ki wannan, ki wannan, ki wannan, ki wannan. In ana maganan ilimi da karatu ki shiga, in ana maganan ibada da ke za a yi, in ana maganan jihadi ko yaɗa addini da ke za a yi, in ana maganan ba da abin da ke aljihu da ke za ki. An lura? Yauwa. Taimakon na ƙasa, girmama na sama. An lura? Duk wani nau'in ibada ka zama kana baya. Yauwa. Idan Allah ya taimake ka zama kaɗan da ba su fayin kana wannan, kana wannan, kana wannan, kana wannan, sai ka ji kawai duk sunanka ya zo ko ta ko ina an kira ka, irin su sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. In kullu a rayuwarmu na yanzu, shaidan shi sai ingiza mu duk wani kalan zunubi da mu ake yi, duk kalan zunubi da mu ake yi. Yauwa. Kaga mutum baya ba da sadaka amma kuma yana zargin masu sadaka kuma. An lura? Kaga mutum malalaci, malalaci ba ibada amma kuma yana zargin kuma masu abin nan, ya ce da ma sun yi kaza ne. Kai ba ka dage ba, amma wanda suka dage kuma kana zargin su, kana aibata su. To wannan damuwa ne. In ka yadda ka dinga shiga dukkan nau'o'in zunubai a rayuwarka, shaidan ya dimauta ka, ya shagaltar da kai da duniya akan addini, to sai ka ga mutum ya waye gari, yana mai dana sani, kuma a lahira yana cikin masu hasara. Maimakon can da za a kira mutum ta duka kofofin aljanna, sai ka ji wani kuma an kira shi da duka kofofin wuta kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare ni, ya tsare ku. Idan kun tashi roƙon aljanna, in ji Annabi ya ce ku roƙi al-Firdaus. Al-Firdaus, kun ji sunan aljannan da Annabi ya ce mu roƙa? In za mu roƙi Allah aljanna, mu ce ya ba mu Firdaus. Ya ce shi ne mafi ɗaukaka, shi ne mafi ƙololiyan aljanna. Ba wani aljannan da ya wuce Firdaus ya ɗaukaka. Bal ma Annabi ya ce duk ruwan aljanna daga Firdaus yake gangarowa. Allahu akbar. Kuma shi Firdaus aljanna ne wanda POP ɗin shi al'arshin Allah ne subhanahu wa ta'ala. To da ka a ce gidanki da ke zaune, POP ɗin Allah ne a wurin. Ya kenan.
kun ga ai kusanci ya kai inda ya kai kuma daraja ya ɗaukaku. Allah ka ba mu firdaus, Allah ka ba mu firdaus, Allah ka ba mu firdaus. Idan kuma za a nemi tsari daga wuta, a rinka cewa Allah ya tsare mu daga jahannam, saboda ita kuma jahannam ita ce mafi sauƙin wuta, ita ce mafi sauƙi. Na sama saman ne ita ce jahannam, na can ƙarƙashin ƙasa kuma ita ce hawiya. Kun ji, ita kuma hawiya ita ce can ƙasa. Allah ya tsare ni, ya tsare ku. Yau Allah ya kare mu daga wuta, amma dai Ar-Rayyan ƙofa ne daga cikin ƙofofin aljanna da ake shiga ta shi. Malamai sun ce to shi Rayyan ɗin nan azumin farilla ne ake nufi koko na nafila? To sun ƙara ma juna ilimi, amma abin da ya fi inganci shi ne ana nufin masu azumin nafila ne, domin duk wanda Ramadanin shi, duk wanda farallan shi bata samu ba, to Allah ba ruwan shi da nafila. In dai farilla bai samu ba, to nafila ya zama shirme. Ya za ake so ka kiyaye farilla tukuna, sannan nafila ya biyo baya, domin nafila yana goyon bayan farilla ne. Idan ko ya zama ya ɓaci, to ba zai yi amfani ba. To da aka shiga aljanna tun a karon farko ba a samun shi sai idan farillai sun kammalu. Duk wanda aka auna sallolin shi guda biyar ɗin nan, wanda su ne na farilla, sallah ba su cika ba guda biyar, to ya yi hasara, ba zai je aljanna ba. Duk wanda aka zo Ramadan azumin na national Ramadan aka bai yi ba, shi ma ba magana aljanna. To wanda ba a yi magana aljanna ba, kaga ai ba a magana wani gate kuma. Saboda haka maganar Ar-Rayyan ana nufin ne wato azumin farilla ya samu, to kuma ana haɗawa da nafila. Ka san wata idan Ramadana ya wuce shi kenan ta yi ban kwana da azumi, ita ba za ta ƙara azumi ba, dole sai wai shi international ɗin nan ya dawo ya zaga shi take yi. Shi yasa za a ga wasu da an fara Ramadana sai ga duk sun yankwane, duk sun jagalgale, war haka ko kuma irin wuraren an jima kaɗan sai ga yadda ka san a yanka ma yara, duk an fita hayyaci. Allahu akbar. Saboda mene? Ita a rayuwanta kullun kawai cin abinci ne, kullun cin abinci. Ya kamata wata na a farka ba a ci abinci ba, amma rashin cin abinci na azumi ne, an yi ne domin a je kusa da Allah, Allah in ya kalla kuma sai ya biya. Duk wanda ya sha wuya komin kankantan shi, in dai saboda Allah ne, Allah zai kalla ya biya ka, ya kuma ƙaro maka tagomashi daga wajen shi. Allah ka yafe mana. Wannan su ne abubuwa guda takwas da mai takardar ne ya kawo dangane da darajar azumi gabaki ɗaya. Sai wannan watan da muka shigo Ramadan, darajar shi. To darajar shi malamai sun faɗi abubuwa guda uku game da darajar watan Ramadan. Na ɗaya, watan Ramadana a cikin shi aka saukar da Qur'an. A cikin shi aka saukar da Qur'an. In an ce saukan Qur'ani, saukan Qur'ani kala biyu ne. Akwai saukan Qur'ani daga can Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Yau an ɗauko Qur'ani sukutum daga Lauhul Mahfuz. An gane Lauhul Mahfuz ko? Aka kawo shi wannan saman duniya, aka kai shi wani ɗaki da ake ce ɗakin Al-Baitul Ma'mur ko kuma Baitul Izzati. Baitul Ma'mur ko Baitul Izzati wani ɗaki ne wanda ya kama da Ka'aba da ke bayan ƙasa. Yanda muka ga Ka'aba a bayan ƙasa, to haka shi kuma Baitul Ma'mur yake shi kuma a can sama. Kullum mala'iku 70,000 suke shiga, idan sun shiga sai dai wasu kuma su shiga ba su ba. Shi yasa wani mutum ya zauna bai bauta ma Allah ba, ya yi ma kanshi. Allah yana da masu bauta mishi, babu dare, babu rana, akwai wanda ma ko hutawa ba sa yi kamar mala'iku. Bautan Allah ne dukkan gabaki ɗaya rayuwarsu. To an ɗauko Qur'ani daga can Lauhul Mahfuz aka kawo shi wannan ɗakin da ake cin shi Baitul Ma'mur, shi ne saukan farko. Sauka kala na biyu kuma shi ne aka rinka ɗauko shi daga Baitul Ma'mur ɗin, ana kawo shi a kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin shekara 23. To kun ga saukan Qur'ani kala nawa? Biyu. To cikin kalolin guda biyu a nan ana nufin saukan nan na farko shi ne aka yi a cikin watan Ramadan, wato ɗauko Qur'ani kacokan izbi 60 a kawo wannan ɗaki ɗin. To a daren Lailatul Qadari ne aka yi, kuma Lailatul Qadari
a watan Ramadan. So da haka daga cikin darajar Ramadan shine an saukar da Qur'ani a cikin shi. Kun gan ko ranan da aka dauko Qur'ani aka saukar ai yafi kowanne rana daraja. To kuma ranan yana cikin watan Ramadan ne. So da haka Ramadan ya yaga mu dukkan sauran watanni akan cewa an saukar da Qur'ani ne a cikin shi. Yasa ake son a watan Ramadan a yawaita karatun Qur'an, wato a hada watan da abokin shi. Yau tunda an saukar da Qur'ani a Ramadan, to sai an nace Qur'ani a watan Ramadan. Wa abinda ake so ka matsa a watan Ramadan, ko kuma ce ma a rayuwanka gabaki daya, kaman Qur'an. Ya ji daɗi wanda ya je kusa da Qur'an, wanda ya nesa da Qur'ani kuma bai ji daɗi ba. Domin Qur'ani shine yardstick na auna tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk wanda yake so ya auna tsakanin shi da Allah, in kina so ki gane da ke da Allah yaya kuke, da ke da Allah yaya matsayin kusanci tsakaninki da Allah, to abinda ya ce kawai arrad nafsaka lil Qur'an, sai ki kai kanki ga Qur'an. Idan ka ga da kai da Qur'ani kuna kudda kud, to da kai da Allah ma kudda kudkuki. Idan ku Qur'ani ana nesa nesa, sai wani matsala ta taso akan fuskanci Qur'an, to shikenan kuna nesa nesa da Allah, ba kudda kudkuki da Qur'ani ai da Allah subhanahu wa ta'ala ba. So da haka nan wannan wata na Ramadan za ku ga shi kanshi mai gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk dare na Ramadana sai ya hadu da shi da malamin shi malaika Jibrilu, sun karanta Qur'ani da ake cewa musaffa. Allura annabi ya karanta, shi ma ya karanta, malaika ya karanta, annabi ya karanta, suna yin musaffa. Annabi ya karanta su yi su har su sauki duk Ramadana. Shekaran Ramadana annabi na karshe sai da suka sauke har so biyu, amma duk dare sai sun gamu. To kun ga shi wannan yana da bukatun a ce kullun Qur'an, kar ai sakaci da Qur'ani a watan Qur'an. Watan da ya wuce na Sha'ban shi suke ce mishi watan makarantan Qur'an, shahrul qurra. To wannan kuma shahrul Qur'an shi kuma. Allura Sha'ban shahrul qurra'i, Ramadan shahrul qur'ani. Shi da ake son yawan karatun Qur'ani. Magabatanmu na kwarai sukan sauke ma a Asham, kamar zamanin Umar radiyallahu anhu, liman ya tanada musamman saboda maza ya sanya musu Ubayyu dan Ka'ab shi ya rinka musu limanci kuma a sauke Qur'an, mata kuma aka nada musu Tamima ne dari shi kuma shi ma musu sallah ya rinka sauke musu Qur'an a watan Ramadan. A ce Ramadan ya zo ya wuce, mutum bai biyu Qur'ani duka surori, albarkan shi ya sauka, ba kai damuwa. To da haka ne yan uwa, ai kokari a hada watan Qur'ani da Qur'ani din, a karanta Qur'ani da yawa. Al-Imam Malik ibn Anas, wannan malamin nan na mazhaba, kun gane shi ko? Imam Malik da shi da dan uwan shi Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, su sun kasance idan Ramadan ya zo duk dare sauka, duk yini sauka. Allahu Akbar, ba su gane ba. Did yini sauka, did dare sauka, ba da zuma ka faro azumi na takwas ba, ko bayan asuban nan, ko bayan fitowar alfijir, ko to daga fitowar alfijir din nan zuwa magariba za su sauke Qur'an. In an yi bude baki ba shine dare ba, to daga bude baki zuwa alfijir ya keto another sauka. Wadaka yanzu yanda ake azumi misali kamar na takwas kenan, ko to sauka 16, sauka 16, in aka kuskura aka yi azumi 29 sun sauka 58, idan aka yi azumi 30 sun sauka 60. Wannan imam Malik da kuke ji ana cewa Imam Malik, da wannan Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i da kuke ji Imam Shafi'i, ai ba banza ne kaga sun zama haka. Saboda shi Qur'ani yana da wani al'ada, in kai mishi ya biya ka, ba a mishi wai a koma ana bin wai Qur'ani ba shi, wane kai? Duk abin yanzu ba Qur'ani ya kawo ku nan ba, zai biya ku, ba wani abin da za a yi asara. Shi Qur'ani ko sauro ya cije ka a inda Qur'ani yake, ladan shi daban ne, ko ka ji tuntube
alura ko ka wani kashe kudi ko zufa ya keto maka ko wani damuwa a yana qur'ani shi yafi karfin abishi bashi sai dai shi ya biya ka da kuma ƙari da kuma tagomashi daga wajen shi Allahu akbar sai za ku ga irin su basu bar duniya ba duniyan bata kuce su da komi ba sannan kai ka san da ganin irin su Imam Malik kai ka san ba kananan mutane bane to da Imam Malik yana shekara 9 ya haddace Qur'ani shekaran shi 9 ya haddace Al-Qur'ani mai girma kuma ku ji ba ya haddace Qur'ani a wajen mahaifiyar shi mahaifin shi ita ta haddatar da shi Qur'an Al-Ghaliyatu bint Shuraiq Al-Azdiya ita ta haddatar da Imam Malik da kuke jin labarin shi Qur'ani yana shekara 9 to ke zaki ya haddatar da yaranki shekara 18 waya dan ƙara miki 9 din kin gane a ƙara miki wani anaza 9 18 to wata yanzu an riga ma an wuce kawai an makara saboda yanzu yaron ya wuce shekara 18 kuma bai haddace ba kai wata an ƙara makara ita kanta bata iya barin ta koyar da shi kaga abu ya zama matsala allura ko me nake so in gaya ma kaina shi Imam Malik yana shekara 9 ya haddace Qur'ani mai girma kuma kun ji irin yanda yake karanta Qur'ani a Ramadana sannan yanzu shi fa ba fadan Afirka bane amma jube labarin shi ya zo miki 100% kuma abinda ma nake so in ƙara ma gaya mu game da shi shi Imam Malik yana shekara 17 ya fara darasi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa 17 wannan karamin aikin Qur'an ne a masallacin manzon Allah inda annabi ke zama ya bada darasi to al-Imam Malik yana da shekara 17 ya fara zama kin ga wannan yaron ki da nace an ƙara miki ya zama shekara 18 ya haddace kin ga ya girme shi kenan hadda shekara daya to shi yana shekara 17 ya riga an gama haddarsi ne ma za a yi a inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama a masallacin manzon Allah inda annabi ya rasu akai ai kun ga ba karamin daraja ba ne al-Imam Malik akan shi ne aka samu riwayatul akabir anil asagir akwai wani ka'ida na hadisi manya su riwayata daga kanana ko kuma malamai su koyar da mutum ilimi sai kuma kafin ya rasu sai ya koma shi kuma yana koyar da su to akan Imam Malik ne aka yi wannan malaman shi ya koma kuma yana koyar da su al-Imam Malik ibn Anas kuma kun san shi tsakanin shi da Anas hula biyu ne hula biyu tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma malaman shi subhanallah akwai manya-manyan malamai akwai nafi'u al-madani nafi'u din nan da kuke jin shi a qur'ani nafi'u da kuke jin shi a hadisi to malamin Imam Malik ne bal ma idan aka ce maliku ya rawaito daga nafi'u nafi'u ya rawaito daga ibn umar ya rawaito daga manzo Allah sukan ce wannan golden chain kenan sissatu dhahabiyya daga cikin malaman shi akwai ibn al-musayyib ko musayyab ibn al-musayyib wanda ake ce mishi ra'su at-tabi'in akhir al-mutaqaddimin ra'su al-mutaakhirin wato shine shugaban tabi'ai shine surukin Abu Huraira yana aure da yar wajen Abu Huraira to shi ma malamin Imam Malik akwai irin su ibn Shihab bin Zuhri akwai su Abdurrahman bin Hurmuz akwai su Rabi'atul Ra'ai gashi wani babban malami shi ma wanda shi kuma ya haddace Al-Qur'ani mai girma a kwana 80 a kwana nawa 80 wata nawa kenan to shi Rabi'atul Ra'ai ya haddace Qur'ani a kwana 80 wata 2 da kwana 20 ya haddace Qur'ani shi ma tasirin maman shi a gaban mahaifin shi ya haddace Qur'ani wato mata sun aje aiki kawai yara ba su a nesa da su yasa koma zuwa da yaran nan kun yi daidai duk inda za ku je ku rinka tafiya da kar ku yi nisa da su kar ku wasu yi nesa to da ba mai sa muku ido a kansu kaman ku yau Allah ne kaɗai ya fi ku yau so da haka kar a rinka nisa da yara duk inda za a je a rinka tafiya tare da su a ɗora su a kan hanyar annabi a ɗora su a kan sunna a ɗora su a kan gaskiya da nagarta wallahi tallahi
su ijiya ne, su ne ke bayan kin tsufa, su ne ke bayan kin bar duniyar nan, za su tara miki lada wata sai ta zama da tara su tana da kankantan wato aljannanta daraja na ƙasa ne, amma kafin a je kiyama saboda aikin da yaranta suka tara mata sai ta je Firdaus. Amma idan aka bar su haka nan suka zama sabahlal, rayuwarsu ya zama sabahlal, ba takamamman lada, sai dai rayuwa da cin abinci da bacci da ɗaukan wanka da sa tufafi da alfahari. To wannan ina wani daraja da yake kawo? Kuma in uban ya rasu ko uwan ta rasu me zai kawo? In dai kawai sa kaya ne, in dai kawai cin abinci ne ko bacci, ai ba zai ƙara ma uba komai ba, shi kanshi bai ƙara mishi wani abu ba, ballantana ya ƙara ma iyayen shi wani abu. Saboda haka nan Imamu Malik kunji dai kaɗan daga cikin malaman shi wanda suka koyar da shi, manya ne a duniyar musulunci, amma sai da ya koma yana koyar da su kafin mene, kafin a rasu. Kun ga ba ƙaramin daraja ba ne, sun koyar da shi ya koma yana koyar da su, wani aikin sai Ƙur'ani. Ƙur'ani ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ‘yan uwana, wannan wata watan Ƙur'ani ne, a cikin shi aka saukar a yi ƙoƙari a karanta Ƙur'ani kafin watan nan ya ƙare. A nuna ma Allah bajinta a ɓangaren Ƙur'an, ki ɗiba wasu ayoyi ko wasu surori ko wasu rubu'o'i ko wasu hizufofi da za ki karanta a watan Ramadana, ki dai nuna ma Allah bajinta, ya zama da Ƙur'ani ya hana ki sukuni, wannan sukuni da ya hana ki kuma ya biya ki. An lura duka kwana 29, to yanzu dai jubi ma daga fara yanzu yau ana maganan wai 8 ga wata. Before you know it, kawai shikenan sai ku ji kawai watan ya tafi. Saboda haka a duka ma Ƙur'an, ki ce za ki sauke kaman kafa kaza, kina dai jin su Imam Ali, safe sauka, dare sauka. Akwai wanda suke ganin to in dai suna yin haka nan to wai ba abin da suke yi ne sai wannan, ai shi Ƙur'ani zamo ka matse shi, zamo shi kuma ya matse ka, shi abokin abokin shi ne, inji Ibn Rajab. Ibn Rajab ce Ƙur'ani abokin abokin shi ne, wato zamo ka abuce shi kuma zamo ya abuce ka, zamo ka je kusa da shi zamo shi ma ya zo kusa da kai. Ba akan ce tsakanin abokai kaman za a yi buɗe ba, to ha Ƙur'ani zai ta buɗe maka wasu abubuwa. Allah ka yafe mana, Allah ka jiƙa mu, sauke Ƙur'ani mai girma daga fitowar alfijir zuwa faɗa rana is very very possible. Ba za a ce ba zai yiwu ba, wallahi zai to ya yiwu musu, zai yiwu. Ba za a ce ba zai yiwu ba, daga faɗa rana zuwa fitowar alfijir zai yiwu, very possible shi ma zai yiwu. Allah ka yafe mana. Abu na biyu na game da darajar Ramadana shi ne, ana ɗaure shaiɗanu, ana bubbuɗe ƙofofin nan na aljanna guda 8, ana rurrufe ƙofofin wuta guda nawa? Ƙofofin wuta guda 7 ko? Yawwa, sannan ana ɗaɗɗaure shaiɗanu, ba za a ƙare sakinsu su sakata su wala ba sai Ramadana ya wuce. Ƙofofin wuta ma guda 7 ba za a ƙara buɗewa ba sai bayan Ramadana ya wuce. Na aljanna kuma ba za a rufe ba sai bayan Ramadana ya wuce. Shi yasa za ga aikin aljanna yana tawatsuwa, yana sauƙaƙa ma kowa, aikin wuta kuma sai ga an rage shi. Allah mana roƙon ka dawo mana da son aljanna da aikin shiganta. Allah ka dawo mana da ƙin wuta da kuma aikin shiganta ya rabbal alamin. Abu na uku shine na ƙarshe, wanda kuma daga shi sai mu tsaya, shine a watan Ramadana ne kawai ake samun Lailatul Qadar, wato daren daraja. Lailatul Qadar daren daraja, babu wani dare da ya kai Lailatul Qadar daraja, bal ma ita ta haɗe har yana ne, domin Allah ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr, daren daraja tafi alkhairin watanni dubu, tafi alkhairin watanni dubu. To in dai zama watanni dubu ne, masu lissafi suna cewa shekara wajen 83 kenan da wasu watanni, don Allah dare ɗaya tamkar da shekara 83, ai kaga ba ƙaramin dare ba. To a watan Ramadana ne kaɗai ake da Lailatul Qadar, idan Ramadana ya wuce shi kenan Lailatul Qadar ta wuce. Mu roƙi Allah murkunki ya sa mu dace da Lailatul Qadar. Allah ka sa mu ga Lailatul Qadari, Allah ka sa mu je Lailatul Qadari cikin ƙaruwan imani da ƙaruwan lafiya da kyakkyawan hali. Ka hore mana mu shiga Lailatul Qadar mu ganta yanda kake so, bayan ka kuma ka yarda
ka hore mana manya-manyan ayyuka a daren Laylatul Qadari da za su daraja mu a wurinka duniya da lahira. Kuma da wannan ne sai mu ce za mu tsaya insha Allah, idan mun zo Allah ya ba da wani dama sai mu maganan darajar da azumin Ramadan yake zuwa da shi. In kun lura mun yi maganan abu biyu ne, darajar azumi guda takwas, sai darajar watan Ramadana guda uku, to sai kuma darajar azumin watan Ramadana. Azumi a Ramadana mai darajar shi za mu tashi insha Allah in an samu dama kenan. Gobe in kuma ne ya zo sai kuma an samu wani daren daban insha Allah. Hadha wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi sahbi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙarfe 11:30 gobe zan fara karatu, 11:30 insha Allah.